la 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 la, hey, hey, so dan gaskiya gaskiya burina ki ne ko a zuciya ta hoki jagora. Su kare na yi jinya, jinya zan yi ta tafiyar kasa ko zan kura hanya, hanya karke guje da shi nake nufi mai alkunya, kunya kece ta farko kece ta karshe cikin zuciya, zuciya soyayya daɗi masoyiya. Inda akan kine kaina sai na bada ko za a sare. Yanayi nisa a san ki har ba na jinkira, kira na sha giya ta san ki na wawura, wura na zama kaura a san ki zan jura kankara, kara wanda ya yi batun araba ni da ke bani haƙura, kura zo ganiya ki kama niya, burina burina ki za ki cika shi da soyayya. Kimin kalaman bakin ki bani zuma na sha amma ta kawai narki ne na damuwa ba ni san fushi na ake zan yi fada da masu kallon ki.